Majalisar Dokoki ta buƙaci a rufe Luna da sauran gidajen baɗala a faɗin jihar Katsina. Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta cimma matsaya a kan yin kira ga sashen zartarwa. Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta cimma matsaya a kan yin kira ga sashen zartarwa na jihar da ya gaggauta rufe otal ɗin Luna Castle da ke garin Katsina da sauran duk wuraren da ake badakala a faɗin ƙasar. Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta cimma matsaya a kan yin kira ga sashen zartarwa na jihar da ya gaggauta rufe otal ɗin Luna Castle da ke cikin garin Katsina da sauran duk wuraren da ake badakala a jihar. An cimma wannan matsaya sakamakon ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina wato Honorable Aliyu Abubakar Albaba ya gabatar a yau. Honorable Aliyu Albaba ya koka dangane da yadda wannan wuri na Luna ya kasance matatar ayyukan asha da badakala gami da zama dandali na lalata tarbiyyar al'umma. Ɗan majalisar ya bayyana cewa jihar Katsina jiha ce ta musulmai, amma abin takaici a wannan otal na Luna an buɗe wani dandali na rawar gala inda yara mata ke fitowa bainar jama'a domin yin rawar batsa. Ya ƙara da cewa wajibi ne a dakatar da irin waɗannan wurare domin kaucewa fushin Ubangiji. Waɗanda suka ba da gudunmawa a lokacin da ake tattaunawa dangane da wannan ƙudurin sun haɗa da Honorable Muhammad Abubakar Kamis daga ƙaramar hukumar Dutsen Ma da kuma Honorable Zahraddeen Sani da Honorable Siraju Abdu da kuma Kaita da na Bakori Honorable Abdulrahman Kandarawa sun bayyana wannan ƙuduri a matsayin abin da ya zama wajibi a gaggauta ɗaukar mataki domin ceto al'ummar daga faɗawa cikin halaka. Daga bisani mataimakin shugaban majalisar dokoki Honorable Abdul Haruna Runka, wanda shine ya jagoranci zaman majalisar, ya umarci a kawo majalisar da ya tura wa sashen zartarwa matsayar da majalisar ta cimma domin a ɗauki wannan mataki. Daga bisani mataimakin shugaban majalisar dokokin Honorable Abdul Haruna Runka, wanda shine ya jagoranci zaman majalisar, ya umarci a kawo majalisar da ya tura wa Daga bisani mataimakin shugaban majalisar dokoki Honorable Abdul Haruna Runka, wanda shine ya jagoranci zaman majalisar, ya umarci a kawo ɗan majalisar da ya tura wa sashen zartarwa matsayar da majalisar ta cimma.